Baba, garin nan fa ya cuta fa. Gaskiya garin na ya mukuncin wuta bara. Mukunce bura nake a salarin tsaye. Me kuke cewa? Garin nan fa ya cuta uga mukunce bura muke a ba wani labari fa. Wata waya, iPhone ce fa a hannunta. Kai uga ya kake gani? Uga ya kake Yau karbo mana wai. Allah. Kai bi take Yau kowa. karbo mana ba iPhone ba Allah ya sa. Allah ba mu da kake bani. Kamar yi an fakura. Mana. An ce ki ba mutane ya Sakin na yasu. inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai bai gida akwai matsala wannan bai duro. La ilaha illallah. Kai. No. Yan iska, ashe duk iskancin naku na ƙarya ne. Da ga baki ɗayan ku tsaya ku in ban gama da ku.